tambaya ta gaba mai ita tana cewa wajen Allah za ta malam ita ce yar uwarta ta kwanta a asibiti sai yan uwa suka dinga kawo irin taimako a wannan ta kawo abinci wannan ta kawo shayi wannan ta kawo wani abu daban to a cikin masu kawo shayi sai an kawo wani flas mai alfarma to kuma sai yar uwar Allah ya mata rasuwa kuma sai aka kwashe kayan ta kai gida to kuma wata san wanda ya kawo wannan flas din har yanzu kuma cikin masu zuwa gaisuwa ba wanda zai ce ai akwai flas na ne kama kaza ne kama kaza to ita fa aka maka Allah wannan abin ya dame ka wannan flas din ya kamata ta yi yadda ya kamata da tambaya za ta yi tunda ta san lokacin da suke kwance a asibiti ko take jiya din nan suwaye suke zuwa daga gida kaza da gida kaza gidajen da duk ake tsammanin kila daga can ne sai a tambaya a ji idan an nemi haka an rasa sai a bada sanarwa idan ba a samu da zo ta karba ba shikenan sai ke amfani da shi mai yiwa ta bar miki ne to duk lokacin da wata take wallahi kaga a lokacin ko kaza kaza da wanda ta kwanta wallahi na je ni na manta Falastina sai ta bata kayan ta kenan ta ji wannan sai ta bata kuma ya lalace ya karama Allah shikenan ai ba za ki kyale shi haka ba kuma ya zo ya salwanta tunda za a amfani da shi